Hanya Najeriya iya arewacin ai gaba ki shugaban da ban mora ba. Kai baba ta ya za a yi a ce wai kullum muna cikin wahala. Wannan cikin wannan shugaban ai gwanda ban malai ma. Kuma ga yaran ne ke bale na kilin. wai yaran da malama yake so ko yanzu bai dawo ba Ai ga mashirin zuwa. Wai Allah ta kare. Wai za ta yi baka biya ne kan jiya ba. Ita ta kace ma ba. To kuna ji ai ga na Allah ga kokon Allah mu je kawai mu samu ruwa mu gaskiya. Allah ta kare amma Baba. haka so kenan. ya rayuwa ya kuke wai arewa ta shiga wannan halin Ai ita ne ma ai mura domin ni prison amai da ita. a ba isa ne ganin daga da kashi ga wani kashi na fitowa Ai kawai ka bari. amma gasa kuna shan wahala mutane Kai nan kura uku na kai ruwa cikin gidan malam ya ce zai bani naira 10 amma kullum ya ta sallama na yi tsallaka ta hundo na ne mai ya bani kuɗi na an sha kuɗi ya Ai baka ce wuce mun ma bi kusan banza ai ni da na targa na da wannan kan na ya buca ya zan targa na kuma kasan mu a can dai maka samu da dusani gaskiya za mu bi ka. ina ai gwara mu tsaya nan ko kudin garuwan baya Ai haka ne ya ba. bude kun gane baba Wallahi wallahi. Assalamu alaikum. kai ya na gan ku hudu kuma kai rarrabuwa fa suke wannan wallahi Kai ba ba ni wani kwata suke ji. Wai dan Allah bayan Allah ku ku ji wai dan wai kuma a Najeriya kuke ai mu a Najeriya ma Ai nan arewa ne cikin maza gudu kidan an kalo mu. wallahi abin da ya kawo mu yanzu harbe ake a cikin nan wallahi ana ta ai san harbe ake wallahi ana ta harbe Wannan kise ma ake. wannan ga korona wallahi ai wannan nake gaya wannan da kake gani wani bako ne nama a can jihar wannan akara gane a can gane ke shi ma irin yan wasan shin kun san wannan sunan ko ba kwa ji nan yankin Me sunan? kun san sunan ko ba ku sani ba Ba mu sani ba. to ai wannan shine shahararrun wa'annan yan wasan Hausa barkwancin nan wato mai suna kwaro ne kai wallahi ai su ne shahararrun yan wasan Hausa nan na barkwanci na Farm City kwaro ne Masu kwaro nishadi zallan. Yes, yes, Me mu ne. kwamfutan kofar gidanmu na ji ya ce ya shiga YouTube ya gan ku ya muku su suke. ai ku je gaskiya ai mu an tabbata su muke yi Oh, wato ƙwaron sha izalla ni ma kai na samu labarin shi. Wallahi. Akwai shi ma a Facebook. An sai a Facebook gaskiya. ai Gaskiya sun suna kace comedy masu kyau fa. wallahi suna comedy Domin gaskiya dole ne ma kai dariya tun dole ka. ai daga tun da ka zo baka ce mana komai ba ba mu labarin me ke faruwa a Najeriya an yi babban abin da ke wahalatar da mu a Najeriya abu wajen inda zan fara lissafa ma sai ka ce wayo ba mun inda zan lissafa ma abin da Najeriya yanzu ke bukata sai ka sha mamaki kuma laifin ba laifin ba ne da shugaban mu shugabannin nan to ba mu sani ba daga babban shugaban ne daga na kasan ne Allahu a'lamu ba wanda ya sai Allah Ai daga manyan ne. na nan Najeriya da gaba ɗaya a halarin ina ne ga su nan kasashe ga su nan da yawa to kamata yi a tattara kurare dukkanin wasu shugabanni da za su nuna mana sun yi aiki da za su nuna mana baɗi mu zaɓe su ko kuma gaba mu zaɓe su to shine su take su mana aiki da fahimtuwa ko ba haka bane kaga kurare da kake gani kamata yi a ce a je a yi kokari a sama musu ko dan yaya ne ai akwai wani dan abu da ake sawa a kulli akwai mai dinkuna kwaro ne fa mu sai wallahi na gan shi da kuyi kusa ma wani gayi yes to irin shi ya kamata a ce abu kowa a sassa mai sannan asibitin nan da kake gani barin ma a Najeriya ba a arewan ma a jihar Kaduna a jihar Kaduna ma wani gari ana ce mata Farm City wasu amma a maganin 500 abin da za a sa a hannunka in ba wasa ba sai ka sai da gidan da kake ciki za ka ansa wallahi gaskiya ba sai shugabannin mu su gyara to duk da wuya dai yana da kyau a ce da su gyara mu dai kaga an yi dandabe a nuna za a yi mana titin Gaskiya domin Allah ba a mana allaci kamata ai gaskiya shugabannin su gyara abin da suke ba. kyau ko a gyara abin da ake mana yawwa saboda mu kaga shekara mai zuwa dai zamu san wala mu zaba ko ba mu ina ganin ma kungiyar Farm City ba nan zamu zaba ɗaya man ɗan takarar shugaban kasa ɗaya gwamna ai da ba sai za a yi Sai zan yi kujugo sai da mu da kare kare kujugo